Bakin FMC Gate Kwarawa Communication Center ta yi fice malam ka zuyo. Allahu shi ne ya ƙara tsayawa Kwarawa a yanzu take ta fice. Kwarawa ne, Kwarawa ne, Kwarawa ne. Kwarawa, Kwarawa. Muna da POS. Kwarawa, Kwarawa. Kwai kaya na waya, Bluetooth muna da shi. Sikirin gad na waya muna da shi. Kwarawa, Kwarawa. Zo nan don ku saya. Kwarawa, Kwarawa. Mun yi fice a gari, Allah shi ne ya ɗaga mu. Kuma shi ne mai taimakon mu, addu'a na iyaye gunmu ce ta zama tasiri. Muke ta samun nasarar mu, da mu da kwastomomin mu. Akwai mutunta juna, ku kawo caji na wayanku, za a kula muku da shi yanwa. Harkan downloading mu ne. Za a yi gasa da mu ba, customers ba za su gushe ba. Muna faranta musu, su ma suna faranta mana. Komai don su mu muke. Airpiece har da batir na waya, wannan duk muna saidawa. Akwai Bluetooth, Kwarawa. akwai MP, Kwarawa. har da memory card, Kwarawa. da POS. Muna Jalingo, bakin FMC Gate. Kwarawa. Kwarawa muna da komai daidai, kasuwancin mu ya tafi daidai, saya da sayarwa. Kwarawa Communication Center, ba ma business da masu mita. Customers to ku fahimta, muna karɓan darasta mu ba da kaya. Idan ka kawo kash mu karɓa mu baka kaya. Maza da mata business ba mu bari kuma. Muna manna leda na waya, kar ku manta akwai lantama. Irin Saudiya wanda ake wa cajin nan, mai lastin ne gumbatir. Kwarawa, Kwarawa. Muna da POS. Kwarawa. Kwarawa. Communication Center. Kwarawa.